Assalamu alaikum, sunana Slim Ibrahim Abubawa. Awaka take da Nasiru Yusuf Gawuna dan takarar gwamnatin Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Number one 08 3 5 6 8 2 8. Ayi saurare lafiya. Siyasa indaga duka gada Gawuna maliye waiwaye a dan tafiya mai halin kwarai. Nasiru Madugu uban tafiya mai halin kwarai. Gawuna jamu don mu hau hanya mai halin kwarai. Tafiyar kamu akan ta mun shirya mai halin kwarai. Kalawa mun tsaya a bayanka mai halin kwarai. Shalele mai taba ka sai iska mai halin kwarai. Allahu ga gawunan mu ba wanka mai halin kwarai. Kamar yana mana tasiru ya zan gwamna. Kalawa duk muna ta yin shaida ga mai halin kwarai. Gawuna Madugu kamar zaki mai halin kwarai. Ogana ma jamu don mu hau doki mai halin kwarai. Walelen yan uba suna ragi mai halin kwarai. Hadari sa maza gudu zaki mai halin kwarai. Gadawa samuwar ka sai doki mai halin kwarai. Su san ka zo ne ka kawo musu dauki mai halin kwarai. Gawuna mu akan ka mun shirya. Kanawa mun tsaya a bayanka ga mai halin kwarai. Jarumi walin Allah mai halin kwarai. A kanan mu in akwai gaba illa mai halin kwarai. Alkhairi ne ka zo da shi zalla mai halin kwarai. A kanan mu ka zamo kamar fitila mai halin kwarai. Mun haska dukkanin mu ta dauka mai halin kwarai. Ba ni kidi wanki na yo hauka mai halin kwarai. Da wage jarumi walin Allah maiyansa in sun ji su tumbaza su yi ta tarwatsi. Ya ka wuce gaban yaro mai halin kwarai. Tauraro san danka suna tsoro mai halin kwarai. Ugin da suke kamar tsoro mai halin kwarai. Sun manta inda Rabbi ya turo mai halin kwarai. Ya turo jarumi ya zan fitila mai halin kwarai. Gawuna samuwar ka ba wahala mai halin kwarai. Mulki ya fi kyau ga dan gado kai jangwala jajiki ka dan kauce sai ta na asali. Mun shirya mai halin kwarai. Jirgi ka zamo uban tafiya mai halin kwarai. Bashe mu muje mu je mu hau hanya mai halin kwarai. Kanawa ba gudu ba ja baya mai halin kwarai. Tafiyar kamu akan ta mun shirya mai halin kwarai. Mun maka tanadi muna ta jira mai halin kwarai. Kanawa mun fi so ka zamo gwamna domin kai ka zamo kamar jigo ɗana asali. Mata ina jira gunku mai halin kwarai. Yo kulli busha atan farku mai halin kwarai. Kunci ado ku dau jira manku mai halin kwarai. Ku hau hanya da tamburan naku mai halin kwarai. Wage gawunan mu babanku mai halin kwarai. Ku zabe duk ku zabi gwarzonku mai halin kwarai. Ku ga mini tambarin walin gwamna. Kanawa mu akan ka mun shirya mai halin kwarai. Bai hali na hankaka mai halin kwarai. Mai ta kayan wani ya zamnasa mai halin kwarai. In ka taho gare shi zai baka mai halin kwarai. Burin shi tausayawa al'umma mai halin kwarai. Kanawa sun fi so ka zam gwamna mai halin kwarai. Domin kai ne kadai ka cancanta mai halin kwarai. Sama da ayyuka ga al'umma kanan dabon mu ta zamo taka mai halin kwarai. Gawuna mai hali na daddako mai halin kwarai. Tsantsan gaskiyar ka zan dako mai halin kwarai. A kanan mu ba ka nuna fifiko mai halin kwarai. Kowa na ka ne gari na Kano mai halin kwarai.
baka nuna bambanci mai halin kwarai a gare ka kowa yana da dan yanci mai halin kwarai lale marhaban gagwar samu kanan da kuma babu tamkarka mai halin kwarai siyasa in ya gade ba gada gauna bari wai wai a din tafiya mai halin kwarai waje ana fadin akwai gwanki mai halin kwarai amma gwankin bai karo da dan zaki mai halin kwarai nan gaba yayi ja gaba zaki mai halin kwarai in ya kara da shi fa zai fadi mai halin kwarai ko ya koma can garin ya zan gunki mai halin Oye daudaji yana ta shawagi mai halin kwarai zaki ba a tabbata dinka dinka ta baba za ka sha laushi kai ta tarwazi siyasa in ji gade ba gada gauna bari wai wai a din tafiya mai halin kwarai samu da ayyuka gari na Kano mai halin kwarai samar titina gari na Kano mai halin kwarai ruwan pompo za ya tattolo mai halin kwarai dancin lafiya gari na Kano mai halin kwarai makarantu za a duba ba oro mai halin kwarai samuwar hanya ta korafin naku mai halin kwarai domin jin kai tausayawa al'umma kanawa mun yaba da halinka mai halin kwarai siyasa in ji gade ba gada gauna bari wai wai a din tafiya mai halin kwarai gauna mai halin kwarai gauna mai halin kwarai mai halin kwarai kofi sai mai halin kwarai mai halin kwarai matasa sai mai halin kwarai mai halin kwarai kuma na ce mai halin kwarai mai halin kwarai gauna mai halin kwarai mai halin kwarai sai kutafa mai halin kwarai mai halin kwarai sai kutashe mai halin kwarai mai halin kwarai domin jin kai tausayawa al'umma kanawa mun yaba da halinka mai halin kwarai siyasa in ji gade ba gada gauna bari wai wai a din tafiya mai halin kwarai kai suwa nake musa matsala mai halin kwarai irin ku kana ku babu mai matsala mai halin kwarai domin tausayawa al'umma mai halin kwarai kawo ci gaba wa al'umma mai halin kwarai kai ka saka na wake dan zaki mai halin Dr. Nasir ka zamo shama maki mai halin kwarai burin sa a yau ka zamo gwamna da Kano domin kai kai kadai ka cancanta mai halin kwarai siyasa in ji gade ba gada gauna bari wai wai a din tafiya mai halin kwarai a waka za ni sanya da karu mai halin kwarai in akwai ku kanan mu ba a cin yaki mai halin kwarai ban sir gauna mu ne makamaki mai halin kwarai sai ka tare su ba su cin yaki mai halin kwarai Dr. Mustafa ina da gaisheka mai halin kwarai wanda su da addu'a Ibn Sina mai halin kwarai alkina na sare dukkanan dabo mai halin kwarai ya zamto ko ina san ba ta waya mai halin kwarai ma'aji yarda da ina da kira mai halin kwarai inda akwai ka ba a cin yaki mai halin kwarai Mustafa Buhari ban kwana mai halin kwarai inda akwai ka ba a cin yaki mai halin kwarai mun tari ishat ina ta kira mai halin kwarai inda akwai ka ba a cin yaki mai halin kwarai Abdullahi Abbas ina ta gaishe ka mai halin kwarai Ibrahim mu tayi yosu sa'a mai halin kwarai da samun shugaba a dan tafiya mai halin kwarai Hassan Rafa ina ta gaishe ka mai halin kwarai da samun kukanan mu tayi sa'a mai halin Kuchura kudung ule guri daya Kukada mahasada siyo kwinya Sita tarwasi Siyasa inje gade ba gada gauna Bari wai wai a din tafiya mai halin kwarai Siyasa inje gade ka gada gauna Bari wai wai a din tafiya mai halin kwarai Siyasa inje